Haidar. Haidar. Lafiya tun ɗasa na ka kwanta kana ta bacci? Wallahi yayi kaina ne ke na ciwo. Kanka kuma yana ciwo, ka sha magani? Wallahi ban sha ba. A gaskiya Haidar ka fiye shiririta. Yanzu kanka yana ciwo baka sha magani ba, kawai ka zo ka kwanta. A wannan ganganci ne. Ba mamaki ba baka ci abinci ba. Ai ba na jin yunwa ne yayi. Kaga, maza tashi ka tafi gida. Ka je ka ci abinci ka sha magani. Allah ya sauri. Ugani ma yunwa nake ji. Ta kashe ka. Ba yanzu nan ka ci abinci ba? Ka wannan yaran ni fa barin gaya maka wannan ni ba zan yarda da irin wannan abun ba. Sai mai da kai gidanku tun da zaka ta cin abinci. Ka shikenan kudin dinkin kawai sai in kwashi a ta cin abinci. So nawa ake cin abinci ne a rana? So kaddarar masoya babu abin da ke rike so in ba zuciya da rai.